duniya labari alhaji ne ban kiɗi miji fiya fiya mai waka da girma duniya labari miji rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka a rayuwa rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka a rayuwa rayuwa kwai daɗi na ce da ko in har ka samu mai son ka a rayuwa malar roƙi Allah ka kyala kowa a rayuwa shi ke bawa kowa ka duba nisan sama da faɗin ƙasa iya haka kasan da baiwa malar rage burin ka rayuwa in ka ƙi ka za ka je ka a kushewa Allah ɗaya duniya da faɗi a kwan a tashi za mu zama gawa ka rage buri ka rage girman kai ka nutsu sai ka burge kowa duniya labari alhaji ne ban kiɗi miji fiya fiya mai waka da girma duniya labari miji rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka rayuwa duniya akwai daɗi bai taban haushi in ka dube ta ɗan uwa yau idan da kai take sai ta kama ka har ta daga ka ta nuna wa kowa ka dinga fankama kana ta jiji da kai kana ganin kai kafa kowa gidan ka aje mata da mota kofar gida ka shuka fulawa ka saman fil motar ka AC duniya ta samu ka ji kowa da sun zo gunka sai ka baza suka ce na da naci ayyadan uwa duniya labari miji alhaji ne ban kiɗi ba irero waka miji duniya labari rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka rayuwa ko da gani wuka kan yanka nama mahaukaci baya ƙaunar wanka shi kuma ɗan damansa da fari bai da faɗa ko ka sashe kanka suma da zaki akwai ta harbi ta gunda na hau ta gun zambo na sauka bana yin ƙarya domin a so ni masoya don ku nake yin waka Allah ya kage waɗansu da wuta mu ƴan adam sai yayi mu da laka tun daga nan zaka san da baiwa gare mu ɗan adam mai tanadinka koyo ni duniya duniya labari Allah ku samu dace a rayuwa duniya labari muje rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka rayuwa sai ka ga waɗansu sun yi aure sun kyala matansu sai zina su kyala matansu su fi ƴan mata su agunsu hakan babu farna duk wanda ya yi lalata da ƴar wani sai an da ta sako da rana abin da ka shuka za ka girba shari ko alkhairi ɗan uwana idan ka tuba ka koma ga Allah Allah ga horar rashin sarki na to amma kar kai tuban musuru idan ka daina gaba ka dawo hakanan babu kyau duniya labari mata gwani duniya ranar ni fa na san hakan rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka rayuwa kai mai shirin zalunci karkai in kai ma sai amma yau da ran ƴan mata karkai in kai ma sai amma masu shirin sata karkai in kai ma sai amma masu ƙauran mudu karkai in kai ma sai amma rantsuwa kan ƙarya karkai in kai ma sai amma munafurci a mutane karkai in kai ma sai amma cin zarafin al'umma karkai in kai ma sai amma dan duniyar haka take Allahu samu mu dace mu je rayuwa kwai daɗi in har ka samu mai ƙaunar ka rayuwa ni ne Ali bin Hussein fiya fiya duniya ta sani ne na dama ni da a can baya na ɗau buri na sawa kaina ina ta fankama amma a yau na gane ba duniyar gaba ta tabbas na dina tantama duk wanda ke dare yana da sauran
kallo fadar mutane ne da dama. Zaki kamar zuba inda ta so ka kome za ka yi za ta tallafa ma. Ka kyale duniya mai halin kunama ka roƙi Allah ya tallafa ma. Duniya labari yanzu ni na gane haka. Fiya fiya mai waka a nan zan tsaya.